Assalamu alaikum. Alhaji Bashir. Lafiya lau. Dama ina so in gaya maka ne. Ka san karatun ya zo zangon ƙarshe, kuma wallahi kai na ɗau zafi sosai. Ina so zan cire layi na ne na ajiye. To duk abin da ake ciki zan ringa turo na mai in yaso sai ka ringa bashi ina samu na a account. To na gode. To sai an jima. Gaya banza ne kai wallahi tallahi. Kaɗan ya rage wallahi. Kana yi ina danna tun daga kunne nan danna. Dan da zuwa wallahi to nake rike. Kana da matsala wallahi tallahi. Saura Allah jasa. Dama su bi ne. Allah jasa ne ya fi bayarwa. Allah ko? Allah kira shi. Na gani Allah jasa na turunku. Ma din dai kawai dai? Abba yanda kai ina haka za ka gaya mai. Amma alaikum salam. Lafiya lau wallahi. Ba gajiya. Alhamdulillah. Wallahi ba komai. Dama ina so in gaya maka ne. Ka san karatun ya kawo ƙarshe mun zo zangon ƙarshe to ina so ne dama zan gaya maka zan cire layi na ne saboda na san kana yawan kira na kakai kira na baka same ni ba. Duk abin da ake ciki dai zan rinka turo na mai inna in yaso in wani abin ne ma sai ka bashi sai ringa samun a account. Kada ki damu, ki kira min na mai innan ki ce masa injini ya same ni a office na da minti 15 sai in bashi kuɗin ya tura miki. To na gode. A haba wannan ai ba wani abu ne, kar ki ji komai. Kawai dai abin da ke so da ke kada ki kasa a gwiwa a duk lokacin da matsalar ta sake tasowa irin wannan kawai ki sanar da ni da kawai abin da ke bukata a gare ki ki rike min amana. To ba damuwa sai mun yi waya. Na gode. Na ya kuna waya. Ya na ki tayi da hira. Wayan gaishe da su mama. Wayan gaida su mama. A gaida su maman sai a dau awa. Allah. Ai yanzu ka san madahoro ne. To yanzu ina muka kwana. Da wani? Yanzu dama an riga yan samari wannan irin yan matasa da amma yanzu bari je canza kaya sai je same karbo sai mu je dai mu same ni fa ka nake so manya a matsayin kanin babanta ne amma mu je da kai haka dan tona sirri Allah ka tsaya da ba za mu je tare ba? To na mu je to na asiri? To idan muka je ba sai in lallabi a ni ba sai na ci kuma yi kenan da ya hango ya ce na yau da dan iska an kai da Allah haba haka ne haba da ma kai irin tumbin Allah babu ne zan iya zuwa da kai. Na fuskanci wannan gayan zuwa yake yana tafiya wato duk abin da yake samuwa wallahi ba daidai yake kawowa ba cuta ta yake amma wallahi sai na rama.